Assalamu alaikum al'umma na cikin wannan yanki. Assalamu alaikum al'umma ku fito ku yi mamaki. Yau ga wani dan gidan basarake yau a cikin yanki. Yau ga wani dan gidan malamai mai kare duka aiki. Ya bai wa matasa aiki, ya raba wa mata jari, ya kai mana motion, ya ba mu promotion, ya ba mu abun da an muka nema zai wuya da kudinmu, ya ba mu abun da har wancan ya gama bai ba mu cikinmu. Garkuwa na aliji na yi waka yau a cikin yankinmu, sakon na cikin gida ya fito yau dai daga abanmu, sakon kanan abanmu, kafir lawan na cikinmu, shi ya fito ya ce mu ba Abdullahi Sa'idu na mu cikin kiru. Shine muna guzarin murna yau a cikin kirma dalla da ce ya mana Abdullah na Sa'id kuma Aisha kenan mune maka san barka duk a ce ya man babu kamar ka cikin kirma. Muna guzarin murna yau a cikin kirma dalla da ce ya man Abdullah na Sa'id kuma Aisha kenan mune maka san barka duk a ce ya man babu kamar ka cikin kiru. Muna guzarin murna yau a cikin kirma dalla da ce ya mana Abdullah na Sa'id kuma Aisha kenan mune maka san barka duk a ce ya man babu kamar ka cikin kirma. Allah masanin sarki wanda ya busar rushina, shine yayi min baiwar waka wadda ta zaga jikina, kuma shi ya nufa idan nayi waka ta shiga duniyar nan. Allah ga bawanka mai kaunar manzanka, ina san tun da malam ya hau ba zai taba gurgunta kiru ba. Muna guzarin murna yau a cikin kirma dalla da ce ya mana Abdullah na Sa'id kuma Aisha kenan mune maka san barka duk a ce ya man babu kamar ka cikin kirma. Malam Abdullahi Sa'idu ciyaman madalla, kana duk ayyukan da ya dace mu alhamdulillah. Burin duk dan talaka ya huta mulkin ka insha Allah, yau ka share kwalla mu dai alhamdulillah. Sako na kanin ubana za na faɗi domin ba zan yi shiru ba. Muna guzarin murna yau a cikin kirma dalla da ce ya mana Abdullah na Sa'id kuma Aisha kenan mune maka san barka duk a ce ya man babu kamar ka cikin kirma. Yau ina gwanin wani ganawa da a cikin yankina, kayi mana ilimi da karatu aikin yankina, kan kai ka tsaya ka jajirce a gida da makotana, ka bai wa matasa aiki, ka raba wa mata jari, dole ne mu faɗi ko domin malam bai zo rushe kiru ba. Muna guzarin murna yau a cikin kirma dalla da ce ya mana Abdullah na Sa'id kuma Aisha kenan mune maka san barka duk a ce ya man babu kamar ka cikin kirma. Me kishin al'umma an shaide ka kana aiki, dan ka shiga ko ina yau kai ka zama mana lantarki, mutum na mutane labule asirin mai daki, dole ne mu mamaki ka tafi lagun aiki, ka ba wa gida ka ba daji Abdullah shi ka ta kawarzo. Muna guzarin murna yau a cikin kirma dalla da ce ya mana Abdullah na Sa'id kuma Aisha kenan mune maka san barka duk a ce ya man babu kamar ka cikin kirma. Tafiyar sama sai jirgi ai tafiyar kasa sai mota, noma a rike kota yan jima sai dai fata, mun nema mun samu ai malam ya cancanta, Allah ne gatanka kadarta magautanka, ko gobe a hau layi malam Abdullah shi za mu bi yan kiru. Muna guzarin murna yau a cikin kirma dalla da ce ya mana Abdullah na Sa'id kuma Aisha kenan mune maka san barka duk a ce ya man babu kamar ka cikin kirma. Baba Kabiru lawan cikin tafiyar nan dole in sanyo ka, domin ka cancanta shi ya saka na yi waƙarka, kuma kai ka saka na yi waƙa domin gwada kishinka, tafi dai karkai shakka makiya na bayanka, Allah ne gatanka Baba Kabiru kana nan baka kau ba. Muna guzarin murna yau a cikin kirma dalla da ce ya mana Abdullah na Sa'id kuma Aisha kenan
ku ai dubuti bayis na ciyaman ne. Cikin kyau. Malam Isiya darakta wannan kuma jigo ne. Cikin kyau. Yusuf Ganjo bango ne. Cikin kyau. Hajiya Ladidi gida ce. Cikin kyau. Saba dan karama in fa da ku na san ba za mu faɗi kiru ba. Muna guzarin murna yau a cikin girma dalla da ciyaman Abdullah na Sa'id kuma ai shi kenan mu ne maka san barka duk a ciyaman babu kamar ka cikin Garkuwa na aliji ne dan yaro aka fi mai yaki. Cikin Ni na san tun da na yi wakan nan sai kai mun maki. Cikin Sai dai ku jira magauta na hasadar ku ce taki. Cikin kyau. Kuma ga na tubarkalla Cikin kyau. jirgin sama ya lula. Cikin kyau. Kowa ya fito ka za na fito dan Abdullahi namu cikin kiru. Muna guzarin murna yau a cikin girma dalla da ciyaman Abdullah na Sa'id kuma ai shi kenan mu ne maka san barka duk a ciyaman babu kamar ka cikin girma. Muna guzurin murna yau a cikin kirma dalla da ciyaman Abdullah na Sa'id kuma ai shi kenan mu ne maka san barka duk a ciyaman babu kamar ka cikin kirma. Muna guzurin murna yau a cikin kirma dalla da ciyaman Abdullah na Sa'id kuma ai shi kenan mu ne maka san